Ai sanin cewar dan adan na ajiye mai muhimmanci shi yasa nake miki bayani to bari in ga miki dan kada in tafi kwana a wani wajen ki shiga zargin da Allah zai tuhume ki a kaina Allah ne ya azurta ni Allah ne ya azurta ni da sabuwar mace aure nayi da gida me kace na yi sabon aure sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aure a wannan halin da ake ciki ha babawan Allah ka ji tsoron Allah mana a cikin wannan halin da muke zauna babu yau babu gobe babu ji babu shine ka je ka saki kinkimo aure ka kawo kuma kake jingina shi Allah ne ya kaddarta maka aure ko dai ka dora wa kanka janyo shi akai aka dora ma ba kai ka tadda shi ba kuma in an taba ka kace babu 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 bayan dukkanin nan ba inda ba san cewa kafi kore namiji iya cin nama a waje ba amma da ka shigo cikin gida sai ka kira babu shine yanzu ka je ka saki kinkimo aure mu kuma kai yaya da Na gaji da cin naman rawan nan.
kallon naman rawo? Kin kamata ku sayi mana naman kaza mana mun danyi musu shi. Ke naman dabbobin duk sun ishe ki? To, ai bayani zaki. Kazar. A ta gida kike so ko ta waje? A ta gida dai tafi zaki. Kazar. Ta gida kike so ko ta gona? A ta gida dai kai. Yo, in dai zaki ke nema. To sai dai in ka miki zabo. Dan daura. Kin san duk duniya ba ai zabo mai zaki mai dadi irin na daura ba. Ai zaban daura idan ya sha suya duk inda ka kai shi bakinka kana jin dandanan zaban daura to in kai wasa sai ganka a maka can maka bakinka aba saboda zakin sa saboda rijo kusugu alquran to yanda za ai idan ka siyo min zaban sai na soya kaza daban zaban daban mazan hada ba wato kina so ki bambance zaki ke kin fa mai gida ina son ni wata magana da kai to ina jin ki kasancewa ta ban taba haihuwa ba nake son na dauko yar gidan an wata saboda ta tsarin kade bai mana kiwa nace bari na shawara da kai ni kuma ri kina ban mamaki yanzu dan zaki kawo dan uwan ki gidan nan har sai kin nemi shawara ta ai kamata ina shigowa kawai in gaba ku in ce wannan fa kace ga tsakanin ki da ita ai kika tattace arziki ha to ani gida ka da haƙin ka ne ba zai a cikin kai ka dawo ka ga mutum a cikin gida ba zai ma dadi ku mu nan da ke gan mu ai kin san duk inda ke da kin ga kirar bakano kin ga kirar mai alheri ki kawo mu da muke hana namu ba na waje namu fa za mu hana mu baiwa na waje tantani Allah cikin ado ba yara haka ya ga mana ku ba na waje kuma ku ba na gida ki kawo ta ci arziki ha assalamu alaikum wai in ji umman mu ta ce akwai sosan karfe da akwai sosan karfe ka je ka ce mamanka ta bada kuɗi ka zo a baka ba wani sosan karfe kanshi ya ji ya biyo kanshi sai sai yaran unguwar nan kwadai ne da sun ji kira girki kanshi na tashi to duk yanda yaro zai leko sai ya leko ya ga me kuke ci to kwalelanka yaro kwalelanka ai dan gidan abokina ne kin san ni mamakin da kike bani na ni fa wato wannan suna dai Hajiya mai akwai ke sunan da ya bi ki ba yanda za a zo a tambaye abu saboda tsabar kasuwa ba a samu a wajenki ba to ai mai gida in takaice maka daga kayan kwali zuwa na shago zuwa duk wani abu da ka sani na masarufi dai na rayuwa babu abin da bana sayarwa a gidan nan akwai abin da baka sayarwa in garin nan za a baki azuke fito da wannan abin babu shi a wajenki menene babu usa ba za a taba samun usa a wajenki usa kuma da mai malafan nan to ai kuma bana sai da nama ma sai ka ce sai ka ce a kura nake zona zona kai baran gaya maka daga yau sai yau kar ka ƙara min irin wannan abu duk abin da za a gaya min ina gida a gaya mini ba sai in na fito ina cikin mutane a zuwa ana nema a rika faɗa min maganar da za ta tona min asiri a gida ba ni mutum ne mai sirri to wai menene ma da baka gaya min a gida ba ka zo na kake so gaya min menene dama makarantar mu ne aka ce na faɗa ma kai ne za ka ci gaba da biya mana makaranta kuma yanzu lokacin biyan yayi makaranta kana nufin ni yanzu ni zan biya kuɗin makarantar shikenan je ka zan ka gaya musu zan zo wannan jaraba da yawa take ka ce me nace sai ni in karasa tunda an gajiya an gajiya tunda ƴaƴana ne ai ba ƴaƴan wasu bane ai shi yasa na gaya maka din 1015 ne sai ka karasa nawa 1015 kina nufin duk mutum daya naira 7500
kwarai da gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah. An cuce ni wallahi, an cucan, an mutu an cucan. Da an kyale ni na sa yara a makarantar gwamnati inda ake yin karatun nan kyauta. Ina ni ina wani maganar wata 7,500? Wannan ni ban yafi akan wannan abin da aka yi ba wallahi. Wallahi bai kyauta mun ba. Haba mai gida, wace irin magana kake yi haka? Ka ji tsoron Allah. Yanzu ina laifin mutumin da ya ɗebi ƴaƴanka har guda biyu ya je ya zuba maka su a makaranta tun daga primary suka gama iya ɗawainiya da su, suka zo suka shiga secondary yanzu saura shekara biyu su gama. Shi yana ɗawainiya da su, amma shi ke nan kuma yanzu sai ka rasa abin da za ka saka masa da shi sai ya cuce ka? Ai, cuta ce. Cuta ce yanda aka san yaran nan an sa su a makaranta ana biya musu. Ai, ya san da labarin mutuwa. Ko ba daɗe ko ba juma mutum zai mutu. Sai ya biya kuɗin makarantar nan, salin alin. Amma wannan ai mugunta ce, an min turin je ka mutu. To ni ba wanda ya isa wallahi ga bayana. Ina nan daram, da shi ne ni mai yawan rai. Sannu da shi. To ko kai ne ƙasa da kowa ya zo duniya kai ya tarar. Dole dai wata ran za ka mutu ko? Kan mutum fa. Ki faɗa ki ƙara faɗa. Ni ɗin da shi ne wallahi. To shi kenan, ba ni kuɗin ce ba. Wai ke me yake son kime da ni ne? Ni ba a duniya ba ni fa na tsani ba ni ba ni. Kin ga ba ni ba ni nan? Wallahi ba ni ba ni nan taku ta mata fa ta ishe mu ba. Kuna fa sa mu maza muna zuwa nan. Ba ku da wani aiki sai ba ni? Ba damar ka zauna a gidanka kawai da an ga katan namiji, katan mai gida a gida kawai ba ni ba ni? To waye zai ba mu? To ina nake da shi? Kin mun magana 7,500 makamai nake sayarwa? Ko kin ji labarin sunana a cikin wancan mutanen? Ko carbini ba na sayarwa? Carbini ba na sayarwa barantana ki ce in ba da 7,500 kuɗin makaranta, sannan yanzu ana maganar wai in ba da wani abu wai za a ce fa ne? To ke wani yare ke ji Hausa ko? To babu, ba ni da shi, babu. Allah tsayar da ita. A ina? Inda ake neman ta? Ya yi ta babu albishirinki, aikatan tanwa ce. Babu inda babu ita. Yawo take ko ina, yawwa. Inda zaki ga babu nan sai hannun mahukunta. Sai hannun mahukunta wanda in sun so suna ƙaunarka za su kirawo ku, su ɗan yaga muku abin da za su yaga muku. Amma mu nan da muke zaune a nan, wallahi ka tantanwa ce, ba gidan da ba ta shiga. Zirr ta shiga nan, zirr ta shiga nan. Yanda take a nan, haka za ta kasance a nan. Sai dai ta tsaya inda ake neman ta. Ina neman tsari da labarin babanku yana bani mamaki. Shi ba zai iya biya muku kuɗin makaranta ba. Ya ce bai da shi. Sannan kuma ya ki ya karɓo mana transfer ɗin da za ku samu a canza muku wata makaranta ku dinga zuwa. Wannan zaman ina iga daɗi. To yanzu ya zamu umma? Ina ganin kawai ni zan je da kaina in karɓo transfer ɗin. Kawai sai a je a nema muku ta gwamnati ku dinga zuwa. Ya fi. Kuma ki karɓawa Anisu ta ce ita kaɗai da ni lokacin da zan haƙura da karatu ya yi. Wace irin magana kake yi? Yaya ina ƙoƙarin in nemi sana'ar da zan yi, ko da sana'ar sai da abinci ce don mu samu rayuwarmu ta kyau mu kula da kanmu? Kuma kana gaya min cewa wai za ku ba makaranta? Ya zan yi? Ai, ba don ina so ba umma. Umma, ni zan ringa ɗaukar miki tallan abincin. Ba za ki yi talla ba, karatu za ki ci gaba da yi. Don ba za a zo muna ji muna kallo ba mu tura ki ga halaka da hannunmu ba. Umma, in kin kama sana'a hakan ya yi kyau. Sai mu haɗa hannu dukanmu, don ni ma sana'ar zan fara. Iya, ba mu sa Ubangiji Allah sa albarka a cikin sana'o'in da za mu. Amin. Ke kuma ina so ki kula da karatunki da kyau. Kin ga dai irin halin da ake ciki ko? Ki tsaya ki karatu da kyau. Ubangiji Allah ya sa karatun ya amfane ki, ya amfane mu ma gabaki ɗaya. Waini, tun jiya nake son in miki magana. Wannan yarinyar kwana biyu kullum na ga a gida take yini. Ba ta zuwa makaranta, me yake faruwa ne? Ba komai. Kam ba komai. Ke, Jamila? Jamila? Na? Zo.
Yau. Wai ke? Lafiya kwana biyu baki zuwa makaranta? Au. Ke ma ba za ki yi bayani ba kamar yadda ita baba ta ki ta ga mu. To ai shikenan. Ilimi ne. Ni babu kuma za ku zauna babu. Kin ga gida babu wanda zai ceci wani kenan. Me gida dama ba wani abu ba ne yanayin garin ne na sai a hankali. Gashi kuɗin makarantar ya yi yawa ne gida 9,000 dukkan. Shi ne sai na ga kar ɗawainiyar ta yawa na ce a ɗan yi mata transfer ta dawo kusa da mu a nema mata ne sauƙi. Sannan ga 300 kuma kuɗin mota. Ɗan sahu a je a dawo kamar abin ya haɗu zai yi yawa sosai. Me ta rasuwa kuma? Wai ina nufin ta dawo kusa a nema mata a nan unguwa. A kan 9,000? Da 300 da take hawa mashin? To bari in gaya miki, wannan yarinya, wannan yare da yake gani a kanki idan 19,000 ne, ni ne iya bayarwa ne. Ai albarkacin kaza ka dangare ki shan ruwan kasko. Ke, ni zan ci gaba da biya miki kuɗin makarantar nan. Ba 9,000 ba, in 19,000 ne, biya mata za a yi. To ni zan ci gaba da biya. Yawwa. A? Zan ci gaba da biya. Taran ne. She has a sense.